wallahi abokina ne ya damu akan ki shi yasa muka zo mu ji yadda abin zai yi. Dan Allah ku bani na huta. Wai ana yin soyayya dole ne? Ya kuke so ku dame ni ne dan Allah dan Annabi? A zahirin gaskiya ni na kasance ni mayanki ne wallahi. Inna lillahi. Mayina kuma? Warai mayanki, amma ba ina nufin maye mai cin mutane ba. Maye a soyayyarki. Ya kamata ka daina wahalar da kanka akan yarinyar nan. Wai Ramlat kake nufi? Ni na ta ma wata shawara arziki zaka bani? Ashe wai shawara kake bani akan in rabu da rayuwata? Ka taba ganin inda hanta da ni suka rabu? Abokina, marin ka fa a gabana fa. To dai a ni ta mara ko? Kawai ka bar ta kar ka sake ka taba ta in dai ba so kake abotar mu ta samu.